Assalamu alaikum yan uwa, sunana Nasiru Abdullahi. Na fara wannan bidiyon ne ba don komai ba sai don in taimaki yan uwa Hausawa wurin koyon yadda mutum zai kirkiri ko hada website a sauƙaƙe ba tare da ya wahala ba. A kasance tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri. A yau darasinmu ne yau za mu tattauna ne akan HTML language, wato hypertext markup language. Wannan yare ne wanda kwamfuta kaɗai take understanding ɗin shi, sai kai wanda ka iya shi, wanda za ka yi amfani da shi wurin haɗa website ko kuma creating website. Amma ku sani ba shi kaɗai bane yare wanda ake amfani da shi wurin haɗa website. To amma ga kowane mutum wanda ya kasance yana buƙatar ya koyi website, wannan language shine best wanda ya kamata ya fara koya before ya je kafin ya koma wani yare. To daga farko dai HTML kamar yadda na gaya muku language ne na koyan hada website. To yana da ƙa'idoji da dama kuma yana da tags wayanda mutum zai amfani da su gurin kirkira abin da yake so ya fito a cikin website din nashi. To daga farko dai zan fara nuna muku ƙa'idojin shi wannan HTML din, kuma before ka fara kana da buƙatar amfani da wasu abubuwa kamar guda biyu. Su ne yadda aka fi amfani da su. Muna buƙatar text editor, wato text editor ce ta duk wata editor wacce mutum zai iya yin saving text a ciki kuma ya editing din shi. To za ka yi amfani da wannan editor ka yi HTML ɗinka. Amma ni ina ganin gara a matsayinka na ɗan koyo yana da kyau ka fara da Sublime Text Editor domin tana taimakawa sosai. Daga nan gaba idan mun fara bayanai sosai za ku fahimci amfaninta. Notepad ma yana yi, Notepad++ ma yana yi. So kana buƙatar browser kuma, wato Firefox ko Chrome, su aka fi amfani da su don sun fi nuna graphics da kuma zan iya cewa JavaScript, suna supporting script sosai wanda za mu tattauna a gaba can. Yanzu ƙa'idojin shi wannan HTML ɗin yana da ƙa'idoji. Daga farko idan ka bude editan ka, nan na bude Sublime Text Editor na. A farko abinda zaka fara yi a ciki idan zaka yi website, zaka fara da opening tag, wato shi ake ce ma tag na budewa. A kowane part na cikin body ɗinka da kake so ka nuna a website akwai opening da closing tag. Shi wannan less than shine opening tag na kowane element ko in ce attribute da zaka aiki da shi na HTML. To daga nan bayan ka bude shi daga farko za ka yi exclamation mark, wato za ka mata bayani cewa wani kalar aiki za ka yi da wannan text editor. Wato idan ka ce doc type a nan kana nufin document type ɗinka, kana gaya wa editor me za ka yi. Document type, kalar type ɗin document ɗin da za ka yi da ita, ka ce mata za ka yi HTML, sai ka rufe tag ɗinka. A duk sanda ka yi wannan ka riga ka yi ma shi wannan editor naka bayani cewa za ka yi document type na HTML. Sannan sai ka je gaba, ƙa'ida ta gaba, za ka buɗe wani tag, za ka kira shi HTML da kan shi kaɗai, ka buɗe mai tag nashi, kuma yana da tag na rufewa, wato haka. Idan ka buɗe less than ɗinka shine close opening tag, sai ka yi wannan slash ɗin shine closing tag, sai ka rubuta HTML ɗinka. To yanzu a tsakanin wa'annan HTML ɗin idan kuka lura muna da opening tag na HTML gashi cikin tag ɗin shi, sannan muna da closing tag na HTML. To duk wani abu da za ka yi a cikin HTML zai kasance a tsakanin buɗewar shi da rufewar shi. So a nan za ka ƙara buɗe wani tag, wato da header tag ko in ce head tag. Gashi nan shi wannan head tag ɗin ana amfani da shi a gurin
linkin pages ko kuma in ce linkin css wanda za mu tauna a gaba, ko kuma in ce ana amfani da shi kuma wurin creating title na page, wato sunan da kake so ya fito a title na page ɗinka. za ka buɗe title kamar yadda na buɗe a nan. Idan kana son sunan page ɗinka ya kasance my page haka, to sunan page ɗinka zai kasance a haka. Kamar yanzu idan na buɗe wannan browser, idan kuka lura a nan sama muna da new tab, to new tab a nan shine title na wannan page din, wato sunan website din. So shi yasa ni na sa nawa as my page nan gurin. So bayan ka yi wannan title din, sai ka je gaba ƙarshen head din zaka danna enter, ka ƙara buɗe wani tag wanda ake kira body tag. Shi body tag ne wanda ake amfani da shi a gurin zuba document, object, images, anything, duk abin da kake so ya fito da a cikin site ɗinka, to a tsakankanin wannan body ɗin za ka yi shi. Idan ka yi shi ba a nan ba zai nuna ba kwata-kwata. Shine amfanin wannan body tag ɗin. Duk abin da kake so ya fito a site ɗinka, to dole a tsakankanin nan za ka yi shi. To wannan code ɗin da na rubuta yanzu shine ƙa'idar HTML na farko, wanda a koda yaushe mutum sai ya kiyaye kuma sai ya yi su idan yana so pejin shi ya buɗe lafiya lau ya yi abin da yake bukata. So yanzu za mu yi amfani da tag guda ɗaya domin creating wani abu a pejin namu. Tag ɗin da za mu yi aiki da shi a yau shine wannan tag ɗin, wato paragraph tag. Paragraph tag ne wanda ake amfani da shi gurin rubutu ya fito a cikin browser, shine paragraph tag. Abin da yake nufi kenan. Wannan shine opening tag ɗinta, wannan shine closing tag. To duk abin da kake so ya fito a cikin wannan tag ɗin zaka rubuta shi a tsakankanin buɗewan shi da rufewan shi. Kamar yanzu zan rubuta welcome to my site misali. So yanzu idan na kwafi wannan, zan kwafi wannan in sa shi a can. Yau za mu yi amfani da paragraph tag kadai. Zuwa shiri namu, darasi namu na gaba, za mu yi amfani da wasu da dama. So yanzu nan idan na zo nan a cikin body nawa, na yi creating, na yi pasting din shi a nan, ko na yi shi abinda zai nuna min daban. So yanzu kun ga na rubuta tag ɗina welcome to my site. To yanzu idan za ka yi saving HTML yana da ƙa'ida. Idan za ka yi saving ɗin shi yana da extension, wato yadda ake saving ɗin shi shine idan ka zaɓi sunan da za ka sa mashi, sai ka yi saving ɗin shi .html. kamar yanzu idan na sa Ctrl S, wato save, ko kuma ka je ta nan gurin cikin file akwai save, gashi a nan idan ka danna zai kawo ka, sai ka zaɓi location inda kake so ka aza shi. Ni zan aje nawa a desktop, so zan bashi suna as page, sunan shi kenan. To before kai saving zaka sa .html. kada ku manta a koda yaushe idan baka yi haka ba, browsers ba za su yi understanding ba. Idan kuma kai, browsers za su yi understanding. To sai kai saving. Yanzu da na yi saving, kun ga ya canza kala, alamun cewa shi browser sun san me nake yi. a nan text editor ma ta san yanzu HTML nake yi. To yanzu idan na je na buɗe pejin nawa, idan na koma a desktop, zan gan shi a nan. kun gan shi ya ɗauko Firefox ya sa a kan shi, wato browser a buɗe. So dalilin da ya sa ya ɗauko Firefox saboda yana amfani da Firefox a matsayin default browser, shi yasa ya ɗauki Firefox ya sa. To duk browser da ke default ita zai ɗauka, kuma za ba ka iya canjawa ka zaɓa ta nan. za ka buɗe open with, zai baka dama ka zaɓi browser da kake so. So ni I prefer ko da yaushe idan za ka yi aiki da shi, ka buɗe da Firefox ko Chrome. Yanzu idan muka buɗe, za mu ga abin da muka yi creating a site ɗinmu.
kamar yadda muka gani a nan muna da welcome to my site, abinda muka yi creator a site ɗinmu kenan gaba ɗaya yanzu a nan. So za mu ci gaba da creating site ɗin nan har sai mun gama shi a darasi namu na gaba da za mu yi ta yi ɗaya bayan ɗaya. A yau dai mun tattauna akan wa'annan kaɗai ƙa'idojin shi, which is daga nan HTML zuwa nan, shi kuma wannan tag ne kawai na paragraph wanda muka yi amfani da shi domin nuna text ya fito a site ɗinmu. Yanzu idan ka cire shi ka koma site ɗinka, ka cire shi ka yi saving, dan ba ka yi saving ba yana nan still ko ka cire, amma in ka yi saving zai fita. Control S, idan ka yi refresh yanzu na site ɗin naka za a ga cewa babu komi a site ɗin, empty ne. To kaga amfanin paragraph tag ya fito. Idan na dawo da shi Control V, so gashi yanzu idan ka koma kai refresh zai fito. Gashi kuma a yadda muka sa title ɗinmu na page as my page, gashi a nan shine muka sa my page, shine ya fito a nan sama, gashi a nan. To wannan shine ƙarshen darasinmu na farko. Kada ku manta ku yi subscribing domin notification duk sadda muka yi sabon bidiyo. Na gode.